Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kwanan ku, ina fatan kun tashi lafiya. To mata, ga sanarwa ta musamman. Idan muna addu'a Allah ya bamu miji na gari, don Allah mu dinga sawa da Allah ya raba mu da mai gwarti. Ina fata kun san gwarti. Ina fatan kun san wannan. To mu dinga addu'a Allah ya raba mu da wannan. Idan kuma Allah ya sa mai gwartin shine mafi alheri, maza ku dinga mana adalci. Kafin ta shiga gidanka ka gaya mata ni fa ina gwarti. Idan irin mai barcin nan ne, in ana komai a gabanta ba ta ganewa, fine, shikenan. Amma irin mu masu barci, ni ko karan farka mai kui nan hana ni barci yake. So mu dinga addu'a. Kada ku manta, ku danna subscribe domin